hamma rabon wani bai zuwa kuma ne a yi biredi ne na bari kanin ka tara kiyayi mai nema kowa kaga ya tara to ya sha fama ya kasuwa ai ku an anan kuna mugun ciniki ai Allah ba da sa'a garin ba nake maganin somun bada bana barna ana cewa ca ya haka kuma malam ku in za ku ajiye waya ku ringa kula kasa za ta faɗi na rike ta kuma zan ba ta dora Allah kiran gani ga wayar ki in a ringa kula da Allah ai Allah kyauta a ringa ya amma Allah awa makotan gunsa bai kulawa dangi na saka wai su sai ingantawa in yanzu gare ka gobe kuma wani ne ka samu a yau gobe za ka rasa ne Daura Allah kin yadda wayar ki na gode fa ki gode wa Allah ki gode wa Allah kai waye wannan ai makaho ne makaho